مرحبا بكم في هذا اليوم الجمعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan bidiyo. Ɗaya daga cikin bidiyoyin da muke kawo muku dangane da bayani da shafi mu'amalar POS wanda muka sa masa suna da POS lecture. Wannan shine episode 9. Idan yanzu ka fara kallo, ka je a YouTube ɗinmu ka yi mana subscribe, a yi mana liking, sannan ka danna mana ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu a kowane lokaci idan mun dora. A cikin wannan bidiyo zan yi ma bayani akan abin da ake ce ma POS transfer. POS transfer wani wato ko in ce system ne ko kuma let me say bari in ce ko product ne ko wani abu ne wanda wato wasu wani kamfani ko wasu kamfanona na POS sun ka kirkira wanda suke amfani da shi ya wato don identify wato wurin da za a iya gane asalin wato waye ya tura ma kuɗi, sannan kana da zaɓi akan kai rejecting ɗin kuɗin ko kuma kai accepting ɗinsu ko decline ko na abu makamancin haka. To a wannan video zan yi shi ne dalilin da wasu daga cikinmu masu amfani da POS ba su san cewa akwai yanda za ka yi ka iya accepting in transfer ba ko ba tare da POS ba. Shin kai da hake kallon mu a yanzu ka san yanda za ka iya accepting in transfer ba tare da POS ba? Idan ka sani, ka ƙara biyo mu a cikin wannan bidiyo don ka ƙara gano wani abu. In kuma baka sani ba, wannan bidiyo din naka ne, ka tsaya ka kalle shi har zuwa ƙarshe domin ka fahimci yadda al'amarin yake. Kada ku manta, kamfanin TK1 Communication bangaren data services su suka ɗauki kawo wannan bidiyo din a kyauta gare ku, wanda muke sauke muku a duk kullum. Za ku iya ziyartar shafin su a yanar gizo at www.tk1communication.com.ng domin ku samu data mai inganci kuma ku yi hulɗoɗinku da na shahi biyan nepa bill, wato sayan education pins irin WAEC, NECO, NAPTEP da sauransu, da kuma biyan nepa shi ma duka suna yi, ko kuma irin DSTV, GoTV, StarTime a cikin wannan website din nasu. Sai kun je kun gwada, za ku mun godiya daga baya insha Allah. Now, wannan POS transfer ɗan uwa, idan kana da application ɗinka, bari mu koyaushe muna ɗan wato misalanmu suna karkata ga POS ɗin kamfanin Money Points ne. To, idan kana da application ɗin nasu, shi kenan idan za ka iya login sai ka yi login. A ina za ka shiga ka ga inda ake yin wannan accepting na transfer? Shi ne za ka ga icons din sun bude tun daga wurin da za ka iya transfer, ka gane za ka gan shi duk sun zubo ma da shi da services da waye da sauransu. Daga ƙasa ƙarshe akwai wani icons kwara guda an rubuta mai POS. Wannan da aka rubuta ma POS din shi za ka tabawa a cikin wayarka, ba ga POS ba, a cikin wayarka kana taba shi dan uwa, za ka taɓa wayannan wato digaggan guda uku daga gefe wanda zai kawo ka wurin da za ka ga POS transfer ɗin da aka so ka gane features ɗin, wato wannan abubuwan da kake gani ga POS ɗinka na pending transfer, accepting transfer, decline transfer, duk za ka gansu a nan ciki. Lokacin da ka gansu a ciki sai ka ɗauki hannunka ka aza bisa wannan accepting ɗin. Za ka ga duk kudaden da an ka turo ma da baka samu damar yin accepting ɗinsu ba. Da haka yanzu ko ya hakuri na fama da mura. Now, da haka sai ka danna accepting. Shikenan dan uwa kudin ka zai sauka cikin account ɗinka kamar ka yi amfani da POS. Muna godiya sosai dangane da haɗin kai da kuka bamu a kowane lokaci. Kamar yadda kuka ji yau yanayin muryatawa, mura ta kame ni yawa, don haka yana ba da haƙuri. Za ku je yanayin muryat kila ba ta fitowa yadda ya kamata,
to a yi haƙuri sosai daga gare ni ne saboda yanayin mura, amma insha Allah ina kan magani. A video na gaba ina sa ran za ku ji ni tangaram in Allah ya yarda. Ina ƙara muku barka da juma'a, kuma kada ku mance da Facebook page ɗinmu a tahi a yi follow. Muna can a TikTok, shi ma a je a yi follow. Muna can a Instagram, muna can a X, former Twitter. Duka a je a yi following ɗinmu domin samun updates dangane da harkar ta shahi communication ko kuma group of communication, tare da samun irin waɗannan bidiyo su ma da na shahi kasuwanci akan POS ko wani abu makamancin haka. Sai an jima.